tare da sanin cewa za a yi maka wannan ƙarin. Don haka tsinannen mutum ta ya za a yi albarka, kuma sannan abin da Allah ya tsine masa ta ya za a yi albarka. Kuɗin da ka karɓa din tsinannu ne. Wannan yasa dukkan mafiya rinjayen mutanen da suka ci bashi a banki wallahi ba sa karewa lafiya. Duk yawancinsu waɗanda suka ci bashi a banki ba sa karewa lafiya. Ba dama a rabu lafiya da bankin. Kai Allah ba zai albarkace ka ba, hatta iyalanka sai sun shiga cikin wannan bala'in musifa, saboda kai ka je ka tsokalo ma kanka wannan bala'in. Saboda haka haramun ne, kuma Allah ya la'anci masu yin wannan. Kuma wallahi babu wata larura da za ta halarta maka yin wannan, babu ita. Kala ibnu jarir tabari yake cewa innar rajula fil jahiliya, mutum a cikin jahiliya kafin musulunci, yakunu lafu ala rajulin malun ila ajalin, zai kasance yana bin wani mutum bashi zuwa ga wani ajali da akai. Fa idha halal ajalu, idan ajalin yayi, talabahu min sahibihi, sai je nemi kudin sa daga wajen wanda ya ba mu wannan bashin. Fa yaqulu alladhi alayhi ad-dayn, wanda bashin yake kansa sai ya ce masa akhir anni daina, ka jinkirta min bashin nan ban samu ba, wa aziduka ala malik, zan kara maka akan kudinka. Fa yaf'alani zalika, suna aikata haka. Wa zalika huwa riba, wannan ita ce riba at'afan mudha'afa, ribar da Allah yake cewa ta an rubanya ta aban rubanyawa. Fa nahahumullahu jalla wa ala, ubangiji sai ya hana su irin wannan aiki lokacin da suka musulunta. Ubangiji ce ya yi allazina amanu, ya ku da kuka imani, la ta'kulu riba at'afan mudha'afa, kada ku ci riba, kada ku ci dukiyar ku ta hanyar riba rubi aban rubanyawa. Tunda da an baka misali zuwa ƙarshen wata din nan ya ƙare bai samu ba, to idan ka dawo sai a ƙara maka ƙarin waccan ribar har yanzu zuwa ga wata na gobe. Hakanan kuma wata na gobe in baka samu ba ka dawo sai a ƙara rinkawa. Haka kullum banki yake. Waɗannan masu wannan aikin tsinannu ne. Don haka mutane suna zuwa bankunan da ba su dace ba. Ga irin su Jaiz Bank nan suna da irin wannan abun wanda ba na riba ba. Su kokari suke tsabtace dukiyar mutane ta hanyar halal. Amma mutane har yanzu sun ƙi kula da wannan bankin, don haka suna can suna karɓan inda suke son ribar ta rinka zuwa musu. Amma dukkan musulmi ya kamata ya haɗa hulɗa da Jaiz Bank, domin shine muka san yana da babin mudaraba, wanda watakila in mun samu lokaci za mu yi magana a kanta. Kuma halattacciyar hanya ce a addini, kuma addini ya yarda da ita, kuma wallahi tallahi dukiyarka za ta yi albarka. Amma ta yaya za a yi ka je ka karbi 100,000 ka ce a shekara za ka biya, sannan duk wata akwai ribar da ake dora maka akai, sannan kuma in baka samu ba gobe ma za a ninka maka. Wannan ita ce ribar da bankuna yanzu suke amfani da ita a wannan kasar. Kuma wallahi duk waɗanda suka yi hulɗa da wannan, wallahi tallahi Allah ya la'ance su, kuma babu sauki a ciki. Baka da larura, wallahi babu wata larura da za ta halatta maka wannan, sai dai in za ka samu mugun malami wanda ba addini yake so, kuma so yake bude maka kowar shiga wuta, to shine zai gaya maka ya ce ai larura ce ka karba. Wallahi babu wata larura akan wannan, babu wata larura. A jahiliyar ma sai da aka samu wasu mutane wanda talaucinsu ya kai suka ce ba za su yi irin wannan ribar ba za su karba ba. Suka yi bankwana, suka fita daga cikin garin Makka, suka ce za su je daji su mutu da su ci irin wannan ƙarin kuɗin ruwa. Amma sai ga mu yau gashi ana yi, ana karba. Mutum zai je banki ya zauna a yi wannan yarjejeniyar da shi, kullun riba tana karuwa a cikin dukiyarsa. Allah ya tsine masa albarka, ya tsine ma abin da ya karba, ya tsine ma banki da ya bayar, ya tsine ma wanda ya rubuta takarda, ya tsine ma wanda ya sa hannu akai, ya rubuta wanda ya shaida, ya tsine ma wanda ya shaida, ya tsine ma wanda ya karfafi mai cin wannan harkar dukiyar ribar. Hazan nau'u min riba huwa al-aksar wal ashhar. Imam Tabari yake cewa wannan nau'i na riba shine abin da yafi bayyanuwa, kuma yafi abin nan al-musta'mal al-ana fil banuki, kuma yanzu shine abin da yafi bayyanuwa a cikin bankuna, kuma da shine ake aiki. Irin wannan ribar ita ce tafi bayyana tun a jahiliya, kuma ita ce tafi bayyanuwa a wannan zamanin namu, kuma ita ce tafi shahara, kuma da ita ce ake aiki da ita yanzu a cikin bankuna da kuma dukkan wasu gurare da ake sarrafa dukiya. Haisu ya akhuzu nisbatan muayyana
ta yadda mutum zai je ya nemi a bashi wani aron kuɗi wanda shi da kansa zai ayyana. Misali ya ce 7 minal mi'a au 10 fil mi'a, ma'ana interest ɗin da za a rubuta masa ko dai 7 cikin 100 ko kuma a ce to akwai 10%. Ka dubi wannan magana Imamu Tabari ya yi ta shekara da shekaru, amma ga ta nan yanzu. Don haka yanzu an baka 100 to za a ce duk wata akwai 10%, ma'ana kenan banki ya yi maka ƙarin 10,000 a duk wata. Ta yaya za a yi ka je kai kasuwanci ka ci riba ka ciyar da iyalanka kuma ka cire ma banki 10,000 baka faɗi ba? Wallahi zai yi wahala. Saboda haka dole kawai wahalar da kake yi tasu ce, za ka yi ta nema musu kuɗi ne, kai ta shiga kasuwar ƙauyuka amma su kake nema ma kuɗi. Suna nan kuma sun goge takalma, sun sha kot, sun ɗaura wuya, sun yi komai bulbul da su, amma kai kana nan akan roka kuma wallahi kai kake musu fafutukar neman kuɗi. Shi yasa muka ce waɗancan mutane suna rayuwa ne da gumin wasu. wa yadfa'una al-mala lil mustaqridi, za su rinka ba da kuɗi ga waɗanda suka zo neman bashi. Fa idza madat sana, idan shekara ta wuce walam yusaddid, ba su iya tabbatar da wannan bashin sun biya ba, zadu alaihi ziyadatan murakkaba, sai su ƙara masa ƙarin da kuma har yanzu wannan ribar ma za ta sake hawa daban. Shahariyatan, na shekara na wata, au sanawiya, ko kuma shekara za a rinka maka wannan ƙarin. Kafin ka ankara sai ka ga abin da ka ci bashi ya ninka ninkin baninkiyar abin da ka ci na riba da suka dora maka, wanda kuke tira interest. Shine riban ai. Wannan interest bature ne ya canza ma suna ya sa shaka, banki kuma yana kiransa fa'ida. Ko kaɗan ba fa'ida bace. Hatta turhika kahilul mustaqrid, har ya zamanto kawai bashin yanzu ya dabaibaye ka, ya turnike ka. Wa tusbihu ba'da sinina adhafan mudha'afa, sai ta wayi gari bayan shekaru kaɗan sai ka samu an rubanyawa. Ka karbi miliyan 1 yanzu ta dawo miliyan 3. Yanzu miliyan 3 ake bin ka bashi, kuma wallahi baka da gurbin miliyan 1, kuma ana bin ka miliyan 3. Za su kwaci takardar gidanka, za su kama ka, za su sa a kulle ka. Daga nan ka zamanto bawa a wajensu, bayan da za ka yi. Wannan ita ce riban nasi'a, ribar jinkiri. To sai riba ta biyu, ribal fadli. Amma nau'un sani, wato nau'i na biyu, wa huwa ribal fadli, ita ce ribar ƙari. huwa allazi waddahathu sunnatun nabawiyya al-mutahhara, ita ce wanda sunnar annabi ta bayyana ta a fili. wa huwa an yabi ash-shay'u bi nazirihi ma'a ziyadati ahadil wato iwadaini anil akhar. Ita kuma irin wannan ribar ita ce ka sayar da wani abu daidai da wannan abun irinsa ne, amma sai a sayar da shi ta hanyar a yi masa ƙari. Fa hadha allazi yusamma ribal fadli aw ziyada, wannan shi ake kira ribar ƙari ko ribar fifiko. Misalinsa shine, misali an yabi az-zahabu bil-zahabi, wat-tamra bit-tamri, wal-hintata bil-hinta, wal asala bil asali, wa yazidu ahaduhuma ala al-akhar. Misali, ka sayar da zinariya da zinare, ko naira da naira, ko dala da dala, wa tamru bit tamri, ko dibino da dibino, wal hinta bil hinta, ko kuma ka sayar hinda da kuma abin nan hinda, ko zuma da zuma, amma tare da ƙari akan ɗaya. Misali, yanzu akwai 'yan canjin kuɗi da suke yi, misali ɗan adam sai ya zo dan yana da naira sabuwa fil ba a karya ta ba, rafa ɗinta haka ya ɗauko. Sannan kai kuma tsohon kuɗi kake da shi, amma naira da naira ne, kuma kana son sabuwar naira, to sai ce maka duk naira ka ɗaya, wato zai saye ta naira 8, naira ka 10 za a saye ta naira 8. Kaga kenan ya ci ribar naira 2 a kanka. Wannan riba ce, domin naira da naira ba dama a samu fifiko, da tsofuwa da sabuwa ɗaya suke, ba su da bambanci. Dibino da dibino ne da dibino, ba su da bambanci. Za mu ga yadda manzon Allah zai yi bayani. In kana son dibino, wannan mai kyau ne, wannan ba mai kyau bane, naka ne mai kyau, to sai ka naka ne mummuna, to sai ka je ka sayar da naka mummuna, sannan ka zo ka sayi kyakkyawa. Amma ba zai yi ka zo da kwanon dibino ɗaya mai kyau ka ce a baka kwanon dibino guda 2 wanda ba su kai naka kyau ba. Haram, riba ce. Ba zai yi ka zo mace ta aika a bata abin nan gwangwanin gari na masara, sa'an nan kuma idan aka zo biya a bata gwangwani 1 da rabi. Wannan ma riba ce.
haramun ne. Ba zai yi masara, jar masara da farar masara don kawai ina son jar masara ka ce sai na baka kwano 2 sannan ka bani kwanon jar masara 1. Wannan riba ce, saboda wannan kowanne jinsin su ɗaya ne. Amma misali yanzu in sai dala da naira in sayar da ita da riba, wannan halal ne. In sai naira da riyal sannan in ci ribar riyal, wannan halal ne, duk ya halatta. Amma riyal da riyal baya halatta ka ƙara wani abu a kai. Dala da dala baya halatta ka ƙara wani abu a kai. Naira da naira baya halatta ka ƙara wani abu a kai. Don haka na ga wasu suna irin wannan kasuwancin tunda yana da sababbin kuɗi, to shikenan sai ya zo ya ce a bashi, ga wani yana son sabon kuɗi amma nairorinsa tsofaffi ne, sai ya sai nairorinsa naira 10 naira 8. Wannan ka ci riba. Shi ma wanda ya yadda ya sayar da nairarsa akan naira 8 naira 10 ya sayar da ita ya yi riba, kuma Allah ya la'ance shi, ga faduwa ga la'ana. Hakanan duk wanda ya shaida akan wannan. Kaman ya bi'a kailan min alqamhi bi kailaini, kamar mutum ya sayar da alkama kwano 1 amma a bashi kwano 2 min qamhin akhar, daga wata alkamar ta daban. Aw ritilan min al-asli shami, ko kuma mutum ya sayar da wani ridili na kwanan zuma bi ridilin wa nisfin min al-asli yamani. Misali a ce zuman nan wato ta Gombe ce, wannan kuma zumar ta daɗin kowace misali muke bayarwa. Shikenan a ce to tunda waccar zumar akan dutse aka samo ta, wannan zumar kuma akan abin da ne, a ce to kofi ɗaya wanda aka samu akan dutse zan bayar da ita, ka bani kofi 2 na zumar da aka shata a ƙasa a rami. haza haram, wannan riba ce, ba a yarda da wannan ba. Fa hadhihi ziyadatun muqabilul jawda war rada'i. Wannan ƙarin da ake samu shi kuma sakamakonsa shine yana samuwa saboda wannan yana da kyau, wancan ba shi da kyau. Haza haramun riba, wannan haramun ce, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga hadisi da suka zo akan wannan suka haramta cin wannan nau'in irin riba. Don haka hatta mata su yi a hankali a cikin gidaje masu aron kwanon gari. An gane, duk irin waɗannan nau'in riba ne, kuma sun shiga cikin gidajenmu sun mayar da mu bala'i. Shi yasa muke rayuwa ba mu da albarka. Hadisi na farko, al-aslu fi hadha an-naw, asali a wannan nau'i din haramun ne, saboda abin da ya zo daga Imam Bukhari wanda ya ruwaito daga manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama, da Imam Muslim da sun ruwaito. Manzon Allah ya ce az-zahabu bil-zahabi wal-fiddatu bil-fiddati wal-burru bil-burri wash-sha'iru bish-sha'iri wat-tamru bit-tamri wal-milhu bil-milhi mislan bi-mithlin yadan bi-yadin faman zada aw istazada faqad arba, ay akhadha ar-riba, al-akhizu wal-mu'ti fihi sawa. Wannan hadisi ya zo Imam Bukhari ya ruwaito shi, abin nan hakanan babul bai. Imam Muslim ma ya ruwaito shi a babi na musaqat. Aka ce dole zinariya da zinari, azurfa da azurfa, alkama da alkama, sha'ir ma da sha'ir, dibino da dibino, gishiri da gishiri, kuma misali tamkar iri daya, mislan bi mislin, kowanne tamkar dan uwansa, yadan biyadin, kuma a bada shi hannu da hannu. Duk wanda ya kara ko ya nemi a kara masa faƙadi arba, ya ci riba. Manzon Allah ya ce ya karbi riba, kuma da mai karba da mai bayarwa fihi sawa, duk ɗaya ne. Ba dama in zo da zinariya saboda taka sabuwa ce, ta wakila tsohuwa ce, a ce wannan gram din sai na kara wani gram ɗaya akan naka, haram. Hakanan ba zan zo da naira ba a ce sai na kara ma saboda ta sabuwa ce, kai taka tsohuwa ne sai ka kara mun, haram. Hakanan ba zan zo da dibino kuma in ce sai an kara mun ba, sai dai in ina son wannan in je in sayar da nawa mai kyau, in zo in sayi wannan mummuna don kwanukan su yawa. Amma ba zai yiwu a zo da dibino kyakkyawa a baka kwano ɗaya, sannan kai kuma saboda naka bai kai wannan kyau ba a ba da shi kwano 2. Wannan haram. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan riba ce, wanda diye wannan ya ci riba. Hadisi na biyu akan wannan shine ruwayar Imam Muslim da manzon Allah ya ce la tabi'u az-zahaba bil-zahabi wala al-wariqa bil-waraqi, ay al-fiddatu bil-fidda illa wazanan bi waznin mislan bi mislin sawa'an bi sawa, ay qadaran bi qadrin duna ziyadati shay'in.
manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ku sayar da zinariya da zinari. Abinda nake so shine ku gane kada ku sayar da naira da naira. Ma'ana naira da naira ai dukkan su kuɗi ne, ta ya za a yi ma a cinikin naira da naira? Naira ɗaya ta ne za ka siya naira biyu? Haram. Ko dan ina da tsohuwa kai kana da sabuwa? Haram. Sai dai ya zamanto canji, to wannan kuma naira ka 200 ne, to zan iya canza maka da kwayar naira ta har in baka 200 in karbi daya. Wannan ya halatta shi ma yadan biyadin, hannu da hannu, ba tare da wato wani jinkiri ba. Hadisi na uku wajen haramta ribal fadli, manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya gaya ma Sa'ad ibn Abi Waqqas Sa'id al-Khudri anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ista'mala rajulan ala Khaybara ay ja'alahu amilan alaiha faja'a bitamrin janinin ay jayyidin mumtaz فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم له أكل تمر خيبر هكذا؟ قال لا والله يا رسول الله إنا لنأخذ الساعة من هذا بساعين والساعين بثلاثة. wani mutum ya zo aka sa shi aiki a Khaibara, da ya tashi zuwa sai ya zo ma da annabi sallallahu alaihi wasallama da wani dibino kyakkyawa mai kyau, janinin ma'ana jayyid mumtaz, dibino mai kyau. Sai manzon Allah ya ce masa a duk dibinon Khaibara haka suke? Sai ya ce masa a'a wallahi ba haka bane ya manzon Allah, ai wannan da ka gani mai kyau din shi kadai in mun zo da shi kwano daya to mukan karbi kwano biyu ne wanda ba shi ba a wajen wani, ko kuma mu karbi kwano biyu mu ba da shi kwano biyu sai a ba mu uku na wancan. Manzon Allah sai ya ce masa la taf'al, kada ka aikata haka, bil jam'a ai ma tajma'uhu wa yahsulu indaka bid darahim. yace idan kana so wannan din da kake da shi mai kyawu ka je ka sayar da shi da kudaden da kaga dama za ka sayar. Idan ka sayar sun mabta, sannan ka je ka sayi wanda ba shi da kyawun da kudin da ka sayar da kyakkyawan, ko kuma ka je ka sayar da wancan mummunan akan rashin kyansa da aibinsa, sannan kudin da ka samu ka zo ka sayi kyakkyawa. Amma baya yiwuwa ka ba da kwanon dubino ɗaya mai kyau kuma a baka kwano dubino biyu wanda ba masu kyau ba. Haramun, haza riba. Hakanan mai masara, hakanan duk zaka shiga cikin gero, dawa, waye, duk waɗannan ba sa halatta ai haka da su. Hadisi na 4 a cikin ruwayar Imam Muslim, ja'a Bilalun bi tamrin barni. Bilal ya zo da wani dibino a wajen manzon Allah, wato daga wata gona mai kyau, ana yi mai dibinon tamru da barni. Sai manzon Allah ya ce min aina haza, ya ce daga ina wannan ya Bilal? Wakala Bilalun sai ce tamrun kana indana radi'un, dibino ne wanda a gare mu akwai wanda yake mummuna ba shi da kyau. Fa bi'tu minhu sa'aini bi sa'in, sai muka je muka sayar da shi kwano biyu muka bayar, aka ba mu kwano ɗaya mai kyau, ba don komai ba don mu ciyar da kai dibinon mai kyau ya manzon Allah, don wannan din ya zamanto shi ne abincin manzon Allah. Shi yasa muka ɗauki namu da ba shi da kyau muka ba da shi kwano biyu, aka ba mu kwano ɗaya a madadin wancan. wa qala lahu rasul sallallahu alaihi wasallam inda zalik, sai manzon Allah ya ce ma abin ne ya ce ma Bilal, awa, wannan wata irin kalma ce, awa me kenan Bilal? yace ainun riba, yace ai wannan ita ce asalin riba. la taf'al, kada ka saki aikatawa, walakin idza aratta an tashtari tamra, idan kana nufin ka sai dubino mai kyau, fa bi'ihu, ka sayar da naka mummuna, sa'annan sun mashtarihi, ka zo ka sai mai kyau da kudin da kake da shi. Amma a wannan salon riba ce, wannan ita ce ribal fadl. Hadisi na 5 wanda ya zo akan wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ya zo masa bisa'in min tamrin dibin, wani ya zo masa da kwanon dubino mai kyau. Sai annabi ya ce masa anna laka haza, ta ina ka samu wannan? Sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ai ya rasulullah, wa min aina ataitu bihi, ta ina ka zo da wannan? Ya ce ai na tafi ne sai na bada kwano biyu, aka bani shi kwano daya, da kwano biyu na sai kwano dayan wannan da kake gani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa waila, kai tonka, arbaita, ya ce ai ka ci riba, ai akhastar riba, ya ce ka karbi riba, tir da wannan ciniki. Fa bi itamraka, ya ce ka je ka sayar dibinon ka mummuna, bisil atin, da kadarar da kaga dama za ka sayar, sun mashtari bisil atika ayya tamrin shi ita,
sannan in kana so ka je ka sai dibinon da duk kake son ka siya, amma baya halatta ka bada kwano ɗaya a baka biyu, haza haram riba. Yanzu mun fahimci tsakanin riba guda biyu, da ribar nasi'a da kuma ribal fadl. Ribar nasi'a mun ce ita ce ribar da bankuna yanzu suke amfani da ita. Wannan ribar haramun ce. Duk mutumin da ya je karbi bashi a banki aka dora masa interest, to riba ce ta nasi'a, riba ce ta jinkiri, wanda suna da fidda percentage a duk wata ko a duk sati ko a duk shekara suna fitar da interest. Don haka haram, wannan aiki ne na Yahudawa. Shi yasa innar riba muharraman fil Islam, riba haramun ce a musulunci bi jami'i anwa'i, da dukkan nau'o'inta wa ashkalihi da kamanninta, wa sunufihi da irin nau'in da aka yi, sawa'un minhuma kana min ar-riba al-fadl, sawa'un duk da ya kasance ribar ta ƙari ne, aw ribar nasi'a ko ribar ta bankuna ce irin wacce ake. Wala yastahillu fi'luhu illa insanun kafirun, babu mutumin da zai halatta wannan aikin sai dai kafiri. La yu'minu billahi wal yawmil akhir, bai yi imani da Allah ba kuma bai yi imani da ranar lahira ba. Far riba wal imanu naqidani, riba da imani masu warware juna ne. La yajtami'ani, ba su haduwa. Idan dukiyarka ta haram ne, ta riba ce, to baka da imani. Amma imani da riba ba su haduwa. Wa awwalu man sha'a riba fil alami kulli, farkon waɗanda suka yaɗa riba a cikin talikai a duk duniya gaba ɗayanta humul yahudu la'ana, su ne yahudawa wanda Allah ya la'anta, allazina masakha Allahu aslafahum, wanda Allah ya shafe asalin farkonsu, ila qiradatin, suka zamanto birara, wa khanazira, da kuma aladu. Shi yasa yau suke son su mai da mutane birara kuma suke son su mai da mutane aladu. Shi yasa duk masu cin irin wannan ribar to suna kama da aladu kuma suna da kama da birara wajen barna. Sukan tare jiki wajen kamar alade wanda ba zai yi amfani ba. Wajen barna ko da barnatar da tattalin arzikin al'umma na ƙasa, to suna kama da birera wajen barna. Wala anahum fi kutubil muqaddasa, kuma aka la'ance su hatta a cikin Bible, hatta a cikin attaura ta annabi Musa, hatta a cikin injilan annabi Isa, Allah an ci masu cin bashi da ruwa. Hakanan a cikin alkur'ani Allah an ce su. Wa ala lisanil anbiya'i mursalin, akan kuma harshen annabawa duk Allah an ce su. Shi yasa yazo a cikin suratul ma'ida a aya ta 78 zuwa ta 79, ubangiji yake cewa lu'inal ladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani dauda wa isa ibn maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun. Ubangiji ya ce Allah an ci waɗanda suka kafirta daga cikin bani isra'ila a bisa harshen annabi Dawud, zabura kenan, da bisa kuma a harshen annabi Isa, injila kenan. Zalika bima asawwa, wannan saboda sun saba kuma suka kasance masu ƙetare iyaka, kuma sun kasance ba sa hana mummunan aiki ma aikata shi suke yi. Tir da irin abin da suka zamanto suna aikatawa, in ji Allah. Saboda haka irin waɗannan yahudawa, fa haula il yahudu, waɗannan yahudawa la'anannu, humul massasuna dima, su ne waɗanda suke tsotse jinin mutane su shanye dukiyarsu. Shi yasa ubangiji ya ce wa akzahimur riba, suna karɓar riba, an hana su, suna cin dukiyar mutane ta hanyar barna. Allah ya ce ya yi tanadin azaba a kansu mai yawa. Saboda haka sun zamanto suna kwace dukiyar mutane ta hanyar cin riba, suna aikata munanan ayyuka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya la'ance su. Saboda haka bankuna ku yi a hankali, kamar yadda muka ambata muku, irin su Jaiz Bank waɗanda suke ta'ammuli da mudaraba ta hanyar da ya halatta. Mutane su ji tsoron Allah, su kai dukiyarsu irin waɗannan gurare ta hanyar da za a yi kasuwanci ta hanyar halal kuma a baka riba. Ka ji tsoron Allah, ka tsarkake dukiyarka. Amma wallahi duk waɗanda suke cin irin waɗannan dukiyoyi ta hanyar waɗannan bankuna na riba, wallahi tallahi suna cin haram, kuma wallahi da su da waɗanda suka ba su da waɗanda suka musu shaida duk sun shiga cikin la'anar Ubangiji. Shi yasa ya zamanto babu albarka.